ina yau kaina fada, ina yau ƴan uwana nasiha, wallahi mu guji mu'amala da haram. Da haka ita haram mummuna abu ne. A ji tsoron Allah, a daina rashawa da cin hanci da rashawa a mu'amaloli na ayyukan gwamnati da na ayyukan kamfani. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan, Allah gyara, ya Allah ka gyara mana ƙasar mu. An wayi gari yau ɗan talaka bai isa ya samu aiki ba sai in yana da wata miliyan kaza a je ko 100,000 kaza, ko mun karancin ofar. Yau an wayi gari ofa ta koyarwa a makaranta ta firamare ko sakandare sai ka tanadi cin hanci da zaka bayar kafin a baka. Za a yi maka interview a ce ka ci, ka zo karɓo ofa amma ka taho da naira 100,000 kaza. Haka ake yi. Akwai ofar da a ƙasar nan ana sayan ta miliyan 5, akwai ofar miliyan 10. Wannan fa kafin ka fara aiki. Kuma wani zai baka ya ce gashi ka kawo, in ka ga dama ka buga a jarida ka ce ka samu aiki, an ki a baka sai ka ba da kuɗi kaza. Saboda corruption, lalacewa. Ba dole Allah ya jarabe mu da abin da muke ciki ba, ba dole ai ta kashe mu ba, ba dole ai ta sace mu ba, ba dole hanyoyin mu su zama ba aminci ba. Dan talaka bai isa ya je karatu ya samu takardar jami'a a bashi aiki kai tsaye ba sai ya tanadi wasu 100,000 kaza. Wani ya zo ya samu aiki yana neman rancen miliyan 2 kafin a bashi ofar. Wannan uwa ce ka je ka ci bashi ka ba su a wuce wurin. Wallahi idan bai bayar ba za a bashi ba. Kuma ya za ka yi da shi? Kai mai fatawa ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Ya haƙura ko ya karba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sata wasu barayi ne kamar gafiyoyi, ko gafiya ba ta kai sata ba. Wani da zarar ya samu dama wuru hada a sai kawai da biro guda ɗaya mutum sai ya kafe biro a teburinsa ya saci miliyan 1000 shi kadai. Ina za ka kai su? Malam, mutane suna ta tara kuɗi na haram amma ba su tanadi kwanakin da za su cinye haram din ba. Ka tara da yawa amma da ka ƙara wa kanka yawan kwanaki da daɗewa. Kana tara kudin haram, hawan jini ya maka ka gida kullum da abun gwada jini a hannunka, suga ya kusa kashe ka, ciwon kafa, ciwon zuciya, ciwon kugu, ciwon kaza, duk cututtukan duniyar nan an gama hada ma su gaba daya, amma baka daina wahular haram ba. Wal iyazu billah.